Allah sarki gwani mai kyauta, Allah sarki gwani mai kyauta, Allah kai kaɗai ka san haƙƙina, matar arme ta zaluntan, Allah sarki gaba. Assalamu alaikum. Bayan sallama irin ta addinin musulunci, idan wannan shine farkon zuwanka a wannan YouTube channel namu mai suna Tamaske TV, kai kokari ka danna mana subscribe, ka danna alamar kararrawa, ka danna mana like. Da zaran mun ɗora sababbin shiri za su rika zuwa muku a kan lokaci. Mun gode. A yau muna ɗauke da wata sanarwa ta wani shahararren mawaƙi wanda aka wa lakanin suna Bashir Dogon Gaye. Yana sanarwa ne zuwa ga masoyansa. A madadin mai magana kuna tare da Amar M Kowa Tamaske TV. Sanarwa ce muke ɗauke da ita ta wannan shahararren mawaƙi Bashir Dogon Gaye, inda ya ce a sanar ma 'yan uwa da aminan arziki na duniya ga baki ɗaya cewar ya fara buga waƙoƙi masu sosa zuciya. Sai ya ce a faɗa ma masoya ba a waƙar soyayya ɗaya ya tsaya ba. Ya ce a gaya ma masoya tun daga kan mai buƙatar waƙar aure, waƙar soyayya, waƙar bikin aure ko bikin suna ko waƙar siyasa a shirye yake. Domin neman ƙarin bayani kuna iya tuntuɓarsa a kan lambarsa da take kan wannan akwatin talabijin nashi. Shi dai wannan mawaƙin ba boyayye ba ne, yana nan cikin garin Tamaske a daidai ƙaramar tasha bas ga masallacin Juma'a babba na 'yan kitabu sunna. Fatan alkhairi. Mun gode da kallon tashar Tamaske TV. Mun gode. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana like, sannan ku danna alamar kararrawa. Da mun dora sabon shiri za ku ji shi. Mun gode. Mun gode. Mun gode. Mun gode.